Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa a wannan shiri namu na daga kasuwannin mu. Yau ma Allah cikin ikon sa ga mu a kasuwar Singa nan cikin garin Kano, inda muke tattauna da manyan 'yan kasuwa da masu ruwa da tsaki kan harkar siye da sayarwa, musamman al'amuran da suka shafi abinci a kuma wannan wata mai alfarma na watan Ramadana. Yau Allah cikin ikon sa ya haɗa mu da wani ɗan kasuwan wanda yake kamfanin Jamil M Ya'u, ko kuma shi kansa mai ma kamfanin Muhammad Jamilu. Malam barka da warhaka. Yau barka ka dai. Ya jama'a ya aiki. Alhamdulillah, alhamdulillah. To Allah cikin ikon sa gashi ya kawo mu watan azumin Ramadana, watan da al'umman musulmai duk zuciyoyinsu suka koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ya kake ganin kasuwanci a wannan watan? To alhamdulillah, alhamdulillah. Lalle kamar yadda ka faɗa, azumin Ramadana ya gabato, kuma kasuwa ga tana tafiyar hawainiya. Dalilin da yasa take tafiyar hawainiya, farashi ya ki saisaita. Kayan da aka fi bukata, musamman kayan masarufi irin namu dinnan, irin shinkafa, mai da sauransu, to sai hauhawa suke kullum, farashin safa daban ne, yamma daban, musamman yadda azumin nan ya taso. To yanzu kai kamfanin ka naga kamar da abubuwa masu yawa waɗanda ake saidawa saboda al'umman musulmai. Wasu abubuwa ne waɗanda kuka fi mai da hankali? To alhamdulillah, kamar mu dai muna sayar da shinkafa, a man girki da sauran abin da ya kama da haka. Kuma wannan su ne kayan da daman aka fi bukata idan azumi ya zo. Mai hadda man girki? Hadda man girki. Yawwa, to akwai tambayar da dama nake son masu kallo su sake kallo don tunawa da ita. A wannan mako na zuwa azumin Ramadana mun samu ƙarin kusan 4,000 a jarka na mai. Haka abin yake? Gaskiya ne, haka abin yake. Ƙarin yana kai. Amma me yasa kuke ƙara tsadan kaya a daidai lokacin da al'ummar musulmai ke buƙatar sauki lokacin bautar ubangiji? Wato abin da yake kawo hauhawar farashi musamman a wannan lokacin, rashin tabbas na kaya. Da akan samu competition akan kaya, misali kamar man nan, wannan na gida ne, to da ana kawo na waje. Idan na waje ya zo zai haɗu da na gida, sai farashin su dinga karo, wannan ya taimaki wannan, wannan ya taimaki wannan, ko sanadin wannan ya saukar da wannan. Amma yanzu gaba ɗaya sanadin ba a kawo na waje, sai na gida gaba ɗaya. To wannan guda ɗaya a kasuwar shi da yake sa farashi dole ya tashi. Dole kayan guda ɗaya ne, fuska ɗaya ne, kuma watakil dila ɗaya za a ba. Don haka shi kaɗai yake da kaya a kasuwa, sai yadda ya yanka farashi dole kowa zai karba. Amma wanda idan da kishiya, in Allah da in wannan ya tsada, sanadin wancan yana da arha, to sai a gwar dole a wancan. To kamar yadda nake jin al'umma na faɗa cewa bana Allah ciki ikonsa an sami hatsi, an kuma samu dalilin da za a samu mai da yawa. To mai da gaskiya fi sabilillah bai samu da yawa ba. Dan a duka kasuwan nan zan iya gididdige ma dilolin mai ba su wuce mutum 3 ko 4 ba waɗanda suke iya samun sa. Kasuwar Singa? Gaba ɗaya kasuwar Singa. Kuma wanda da lokacin da ana kawo na waje kusan kowa ne yana iya samu. Wannan shine kusan babban dalilin da yasa farashin sa yake mugun hawa. To mai din shigo muku da shi ake ko ku ne kuke fitar da shi? A'a, kamar yadda na gaya ma da farko, da ana kawo mana, akwai na nan gida, akwai wanda ake kawowa, amma yanzu na nan gida ne kadai. Don haka mu kanmu nan baya isar mu, bari mu fita da shi. To banda mai akwai kuma wasu abubuwan da kuke yi? Misali kamar akwai shinkafa, ni har kama da na fi ido a kanta kenan. Shinkafa yawwa, ita kanta kuma ita ma makamanciyar wancan din ne, da ta waje da ta gida. Idan suka zo sai su dinga karo akan farashin su ya dinga sauka. Amma yanzu ba ta waje, sai ta gida kadai. Ta gidan nan kuma kamfanonin adadin da suke sarrafawa bai kai adadin da ake bukata ba. Amma tsakani da Allah duk watanni ba a samu hauhawan kayan kasuwanci sai watan azumin Ramadana in ya zo? Wato yanzu da farashin yake hauhawa, dalilin da yasa yake hauhawa karancin kaya ne, ba wai dalilin zuwa Ramadan bane. Karancin kaya ne, ba kayan wadatattu. Misali kamar ni, akwai lokacin da na taba sa kuɗi na a kamfani, sai da kuɗin suka yi wajen wata 2 kuma aka damun da kuɗin, dalili da mai layi yayi musu yawa. Wanda ko da kayan akwai su available, kayan suna da yawa, sai ma ka zaɓi wanda kake so ka siya. To amma ina mamaki a ce shinkafa ma an samu wannan, domin kwana-kwanan nan aka samu daloli ko kuma dala-dala ta shinkafa a nan Abuja, wanda kuma muna tunanin kila talakawa da yawa sun amfani da waɗannan. Bai kamata a ce an samu karancin shinkafa a wurare? To alhamdulillah, kamar mu ƙanana ne, mu ba mu da layi da za mu je mu karɓi waccan ta Abuja, ko kuma a yi mana hanya da za ta zo. Dole kamfanonin da muka sani muke mu'amala da su kaɗai muka sani, kuma da su muke yi. Don haka idan akwai a gurinsu muna da, idan ba su da shi ba mu da. Me bambancin azumin Ramadana ta fuskan sai da hatsi na bana da kuma bara? Gaskiya bara kamar yanzu haka kusan kasuwa ta yi nisa, mun san ina muka dosa, mun san me ake yi, amma yanzu kai da ka zo ka tarar da mu da azazzauna ake kawai. Babu kasuwancin, ko kuma babu masu saye, ko kuma babu kaya? Ba kaya wadatattu, su kuma kayan ma da suke a hannu sun yi wa masu siya tsada. Ba sa saya? Ba sa saya, ba kuɗi a hannu.
ba kuɗi hannun jama'a ga kayan yayi tsadar da yawa ya fi karfin su. To na san dai al'umma dole ne za su buƙaci abinci tun da dai dama ba ya azumin ba ma an nemi abinci ballantana kuma ga azumi an wuni daga safiya har marice ba a ci ba dole ne a nemi abinci. Ko kuma wani shiri kuke yi don taimaka ma al'umma? To muna roƙon Allah ya kawo mana hanyar da za mu samu kaya wadatattu. Kana son ka ce mun ba wani ta goma shi da kuke samu daga gwamnati? To babu, gaskiya babu. Ma'ana gwamnati ba ta taimakon 'yan kasuwa ta fuskan sai da shinkafa da sauransu? Ba zan ce ba ta taimakon su ba, amma mu dai taimakon baya zuwa gurin mu. Ku 'yan kasuwa? Mu kanana. Ta yi ana yi da manyan, amma mu dai kanana baya gangarwa gurin mu gaskiya. To za mu tambaye ka shekaru nawa ka yi a cikin wannan harkar? Akalla zan kai kamar shekara 14 zuwa 15. To in ka kwatanta bana da sauran shekarun da suka gabata, ya kake kallo ta fuskan yalwatuwan kaya na saidawa? Gaskiya saboda Allah banan nan daban ce. Sauran shekaru da yawan su dai akan samu kaya wadatattu, amma bana kaya yayi kaɗan. Bayan ba kaya wadatattu gashi sun yi tsada sosai. Su masu sayan yanzu kullum ma rigima muke ta yi da su. Mutum ya zo yau ya siya abu kace mai kaza, gobe ya zo ya ji ƙari, jibi ya sake jin ƙari again. To wannan ta sa kusan mutane da suke karaya. To na ga dai yanzu misali masu kallon mu sun kalli mutane daga Kaduna inda suka rika kukan cewa akwai bandits da 'yan ta'adda kenan da kuma masu kamen mutane. Wannan abubuwan ya sa ba a iya shigowa da shinkafa daga ƙauyuka saboda babu ita ba. Amma Kano alhamdulillah maganar satin mutane ko kuma maganar 'yan ta'adda duka babu a Kano. Ƙauyuka masu noma suna noma. Me zai sa a ce shinkafa kuma wadda dama da yawa daga nan ne an san kura, an san wasu wurare masu noman shinkafa, me zai sa shinkafar da ke karanci a cikin garin Kano? To alhamdulillah kamar yadda ka faɗa Kano muna zaune lafiya, ba mu da wani tashin hankali alhamdulillah. Kuma a Kano ana noman shinkafa sosai, muna ma da manyan kasuwannin shinkafa kamar irin su kura din da ka faɗa, irin su tudun wada, kuma duk sanda ka je can akwai shinkafa. Amma ko yanzu za ka je can ka tambayi farashi, za ka ji farashin da tsada. Kuma still kamfanoninmu da ka sani, duk kamfanin nan kusan duk wanda na san muna mu'amala da su ba wanda yake noma shinkafa. Idan mun siya kaya a hannunsu, wannan kuɗin za su ɗauka su shiga wa'annan ƙauyukan su siya kayan da yake hannun manoma, su zo kuma su gyara su siyar mana. Don haka ka tsada tun daga nesa take tahowa har ta zo nan. Kuma su ma fa kamfanoni dole za a yi musu uzuri, dalili su kansu kamfanonin nan suna juya su ne da diesel mafi yawa. Kaga komai a kayan da suka samu za su zo su gyara shi da wannan diesel din zai zama mai tsada. To wannan kusan shine dalilin da yasa kayan yake tsada. Za a yi magana kayayyakin na'urori, yawa material din da za su yi amfani da shi a kamfanonin dole sai ya sa kayan nasu ma yayi tsada daga wurin su. Kaga dole za su ba mu da tsada, dole mu sayar da tsada. Wani ke ne yake taban wani. Wannan shine kasan. Mun yi maganar shinkafa, mun kuma yi maganar mai. Akwai wasu abubuwa waɗanda yake kila kana saidawa a kamfanin? To ni dai kusan abin da na fi ba da ƙarfi kenan gaskiya, shinkafa da mai. Ba a magana kamar kayan kwali, abin da suka shafi makaroni da abin da suka shafi ajino moto da sauransu. Gaskiya kamar ni ba na sayar da su, amma makwata duk ga sunan za ka ga kaya ga sunan barkata. Yes, ka san kowa da kuma abin da ya fi mai da hankali ko kuma kaɗan ga kafin nasibi a kai. Na gani. Wannan shi yanzu kamar yadda azumin watan Ramadan ya zo, kuma gashi azumin ya riga ya shiga. Da wani lokaci ne mutane suka fi sayan kaya a hannu? Kamar aka ce ma azumi ya rage kamar kwana 5 zuwa 10, daga 10 zuwa 5 zuwa a shiga azumin shi ma a yi 5 zuwa 10, to insha Allah sannan zaka ga kowa yana kokawa, wanda da yake auna kwano daya yana so ya aje buhu, wanda yake a siyan buhu daya yana so ya aje 2 ko 3, wani ma yana iya sayan 5 ko 10 ya raba yan uwa. To a wani lokacin kamar cinikin yafi. Ba a samun masu kuɗi da suka rika saya kawai saboda shigowar azumi? Wallahi da dai kam abin da yasa in baka manta ba a baya wata tambaya da kai mu na ce ma shekaru baya kamar yanzu mun san me kasuwa take ciki. A wancan lokacin zaka ga mai kuɗi daya zo ya baka kuɗin buhu 200 300, wani ma mota ya ce ka, wani zai ce ka bashi ita aka, wani zai ce ka raba mai ita ta zama rabi-rabi, kowanne ya zama kamar 25 kilo zai raba yan uwa da dangi. Amma dai zuwa yanzu ni kamar ni ko buhu ɗaya wani ban kira ni ya ce gashi ko na aje ko na siyan mai ko kaza saboda zai ba yan uwansa da azumi ba. Baka gani wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa kaya ya tsada a kasuwa? A'a, wato ni dalilin da nake ganin yana jan kaya ya tsada a kasuwa shine farashin kaya. In akwai kaya available, kaya dole ya arha. Yawwa, in dai akwai kaya suna da kishiyoyi, to dole kasuwar za ta zama da competition. Misali ni dila ne, kai dila ne, ka kawo kayanka ka ce kaza,
an ki siya saboda tsada, ni na ce kaza saboda ara an zo ana siya, sanadin ka ganna ta ciniki kai ma dole zai sa ka rage naka ka je ka siya. To me ya kawo rashin kayan boye su aka yi? A'a Allahu alamu, gaskiya kaya dai yayi karanci. Daga can ba a kawo Ya kawai da kaya yayi karanci. To alhamdulillah yanzu misali dai mun sani ga azumin ya zo kuma mutane na saya. In azumi ya zo tsakiya akan dan sami sauki na sayan kaya. Ya batun sallah. To sallah ma in ta zo ita ma da nata abin da take zuwa. Ita ma kuma in ta zo akan samu wannan conjunction din na ciniki. Cinikin yakan karu sosai. Idan Allah ya taimaka an samu kaya zuwa lokacin sai ka farashin ya sauka. Amma ita ma sallar in ta zo da irin wannan yanayin, a ce ta zo kasuwa kaya yana karanci, ita ma haka zaka ji ana ta kuka cewar kaya yayi tsada yayi tsada. Kana da shawarar da zaka ba masu kallon mu na yadda za a yalwata noman shinkafa ko kuma a yalwata shinkafa a kasuwa, ka ba su masu kallon mu shawara ko kuma gwamnati misali? To alhamdulillah shawara dai a gurin gwamnati take, domin gwamnati ita ce uwar kowa. Mafi yawa duk laifi da aka tashi gwamnati ake dora, kuma daman ita ya cancanta ta dauka, domin ita take iya sawa ko ta hana. Kamar ni talaka in na ce ga yadda za a yi ga yadda za a yi, ko da na faɗa ya yi daidai ba lallai a ɗauka ba, amma gwamnati ta ce dole a bi. Yawa ita gwamnati ita ya kamata in za ta taimaka wa manoma, to ta taimaka wa manoman da suke manoma na gaske, ba ta ringa ba wasu kuɗi da sunan su ne manoma ba. Wanda yake noma da gaske shi za a taimakawa. Kuma in gwamnati za ta yadda ta umarci kamfanonin da suke gyaran shinkafa su ma su ringa nomawa. Domin idan kamfani, ina da kamfani kaza, ina sana'anta shinkafa kaza, akwai buƙatar a ce ni nake noma tawa, yanda zan ba da shekara guda ina ba da iri ɗaya, ni na noma kala kaza kuma ni nake fitar da ita. A gurguje waje ta goma shi kuke samu a gurguje? To alhamdulillah mu dai muna nema gurin Allah, ba wani wanda zaka ce yana dafa mana kai tsaye. To jama'a masu kallon mu muna tare da Malam Jamilu mai kamfanin Jamilu Ya'u wanda yake sana'arsa kenan sai da shinkafa. A madadin shi Malam Jamilu din, ni Abumanar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah subhanahu wataala ya sada mu a shirin mu na gaba da kuma wani bakon na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.